su yi sabon sarkin sai Musa Abdullahi to yanzu ta kama tsakanin Musa Abdullahi na Maradi mai da Maraja da kuma Abba Ibrahim mai da Marabula na Yamai din kokowa na birnin Yamai. Ina jin cewa kamar da ka bayyana Ilyasu Amadu bai kamata wa a ce ta jima wannan kokowa tsakanin Musa Abdullahi wanda suka yi sai da kuma Abba Ibrahim yar na hudu na ga kanto ban maru wallahi Musa Abdullahi ne so in sansarewa akan mu harko Allah ya taho maka shi ko ya samu ya kubuta sarki shamar kantoma na maru yanzu ne ga ta kama da kai take tsakanin hannuwa ana kokarin diba yadda za ka tabbaci juna ko wani na kokarin dibin minti hinkan da jar kuje arante minti hinkan da jere kokarta kare ta kai mutu ko kokarta ka kursa ya Abu Musa Abdullahi Abba Ibrahim ya yi kamu ya kamu Abba hau kai wallahi ta koma ta saki ina abu da kulba ino Abba ya samu ya inti fo de jargama na arat ko suna zamai Abba ko kuje bismillah se dirkire ko inti da ko cikin furke da na gaya maka irin wannan rahoto in kai karambanin kutsawa ka shiga ciki yanzu a zance da kai saboda ka kowane ya sani kar ta san kar ne waje maka ga ita Abba ya nemi kawo amma bai samu ba Abba Ibrahim shi ya kutsa ya nemo kawon Musa Abdullahi amma ba ta samu ba sai alkwal dunga no ihan da te bifre ai ka garin gani goga kaga so bai ga hannu haka ne etablissement ori ba yawa Abba da Mustahab Abba ya Abba da Mustahab Abba da Mustahab ko ba sai kaga gare shi ya so ba Abba ya sabu ka Abba wallahi kai mai kyau somos quatrième combat Hafizu Hassan na Dilebe ya dauko Lawali Abdu dan Tela Lawali Abdu dan Tela Hafizu Hassan na Tilaberi ya dauko Lawali dan Tela na Zanda